aji ka sama uku gafara ku ji zando ko ganga. Zani furta bayanai dan korafi cikin taron zuga. Da aka kuma waka har da yan fim da kasu da zawaiga. Dan akwai shahararru har ɗan kana da sun yi abin duba. Asali na fim da na yau duba a garin Katsina nan aka fara shirin kallo babba. A fage na mawaka muna da Shata da Shoge ba yau ba. Sun yi tasiri da gudunmuwa ta su sun shura duba. Iya tasirin zamani shi ma ba fi mu ba. Masu baiwa da yawa sam ba kai mu ba. A ina matsalar take ne na duba ban ganta ba. Ni ala koma baya ban zamo aiwami ya sanya. Na ganin fitar goma masana'antar waka da fim aka sanya da jarwaye. Inda AOF mu har haɗa kai mu daina yawan gaba. Beginning da ma foundation a shekar kowa za yi ba. An baro buɗe baya mu haɗin kai ba mu yi fana'i ba. Inda mun shayi ruwa karami ba zai ke kurma ba. Ko da dai wannan ba zai sami kasa gwiwa. Cin amanar juna za mu daina mu bar gardo-gardo. Zamba cikin abinci mu daina yin fuskar dodo. Ko mu gyara alakar juna mu bar shiga ruwa sai kwado. In mu kai haka wani wa zai zo tsakiya shiri ba. Na ganin fitar goma masana'antar waka da fim aka sanya da jarwaye. Inda AOF mu har haɗa kai mu daina yawan gaba. Sadiq ba dan na kai ba, ba wai dan na isa ba. Dan ban zamto wani ba, ba zan ke bayani ba. Kishiyar da ke waƙar nan mare ne ba. Babban buri da ka sanan da kuma zamto a gaba. Iya shawarar da zan baiwa juna kuma kwaikwaiwa halin banzo. Hakuri zabi mu dage kuma sannan mi kwazo. Da fita aikin yaran mu ni sai kalami da furzo. Karami ya bi babba mafita za ta zo ma aibi. Na ganin fitar goma masana'antar waka da fim aka sanya da jarwaye. Inda AOF mu har haɗa kai mu daina yawan gaba. Iya san juna ko mu damke juna. Mu taimaka wa juna hakuri da juna. Rodin shaidanu sai mun guje shi shine burina. Kar mu yadda siyasa ta farraka